ashe tudu ne marashin gangare, ina haushi ina yin tafiya da zafi ba inuwar tsayi. Girman kai inda kun fahimta mai shi baya kas da kai, tunaninsa a kullum shi ya zarce kowa kuma baya tambaya. Idan dai manyan haƙuri ake ta nema, damo shi ne yake gudu wanda yake sha'awa ya je ga zomo. Mai nema in ya fito iya sani na, fata na shi ne abin duk da ya je nema kawai ya samu. Ita ƙarya dai sha'aninta babu daɗi, mai yi za ka gan shi kai ya kulle shi yake ta kai ya komo. Dokin ƙarfe gaskiya akai watake, in dai mun fahimta mun gane ta hakan ya ishe mu ma, kare da mu takura. Girman kai inda kun fahimta mai shi baya kas da kai, tunaninsa a kullum shi ya zarce kowa kuma baya tambaya. Duka mai haƙuri lamarin shi na da sauƙi, wasu kofinsu zai zamo wawa don baya fushi da kowa. Kuma magana da yawa ina tunawa, masana na faɗin shi ciki ƙarya baya jin mayar sakawa. Sannan duk abin da ya zo yana wucewa a cikin duniya, duba in jiya ta tafi gobe za ta zowa. Ni ku Abubakari SB Alamurana, ba ni da sha'awa akan in na faɗa in canja lafazina dan gudun hantara. Girman kai inda kun fahimta mai shi baya kas da kai, tunaninsa a kullum shi ya zarce kowa kuma baya tambaya. Tare da bunu magana ina tunama, in dai za ka yi ta to kai ta kwarai jama'a suke yaba ma. Na san masani samun shi yayi daɗi, ko wace tambaya idan ka kai babu ya warware ma. Wanda duk ya fito ya faɗi ya zarce kowa, mu bi shi akan hakan akwai rana wadda irin suke na dama. Wannan da yake jin duniya a hannu, filin duniya idan ya ƙi sauya ni ko zan faɗa mai to yayi ɗan mara. Girman kai inda kun fahimta mai shi baya kas da kai, tunaninsa a kullum shi ya zarce kowa kuma baya tambaya. Kudirin wani ba kairi cikin shi samsam, in dai zai fada ka saurara za ka ji bai wuce mugunta. In ka ja kan zai kyautu ka tuna mai, mutuwa ke ta bin shi kuma duk rinsi kasa za ta sa ya kwanta. In halin ya zama ɗaya cikin abota, to miye zai raba ta, kowa ma za ya yi sha'awar ya bata. Zargi ba kyau SB na bashi so, dan baya barin zama yayi karko a gane shi lafiya lau, karshe zai raba. Girman kai inda kun fahimta mai shi baya kas da kai, tunaninsa a kullum shi ya zarce kowa kuma baya tambaya. Mai girman kai waiwa yake iya mai, baya tambaya akan komai ko da shi fa bai sani ba. Ra'ayin wani bai daidai da wanda can ba, kar mai kuskure da gangan gyaran shi ya kai ba mai zato ba. Hanyar wani bi a gare ni babu sauki, da kwai sarƙaƙiya da masu wanda ba zai yi wuce ba. Kama kuma ta zama gasa a jihata, kowa bai bari a ce shi ne ya zamo baya bai wuce ba, ko bai zamanu ba. Girman kai inda
shi baya kas da kai tunaninsa a kullum shi ya zarce kowa kuma baya tambaya. Ni na san bashi za ya ka da girma, ko da na biya nufi na bai ya zamto na sha'awa ba. In ka so ka ga kima gami da kyalli akan fuskar mutum ka kalle shi a nesa kusan shi karkara ba. Wataƙila yadda ka ɗauke shi ba hakan ba, gyaɗa ce in ka ɓara sirrin ciki dai ba zai ki bayyana ba. Shi sirri ba zai juri barbada ba, mai ɗaukar na wani yayyada ko sarki ya zama gona baya martaba. Girman kai in dai kun fahimta kai shi baya kas da kai tunaninsa a kullum shi ya zarce kowa kuma baya tambaya. Girman kai wai a shekaru ne marashin gangare ne na haushi ina yin tafiya da zafi ba inuwar tsayi. Girman kai in dai kun fahimta kai shi baya kas da kai tunaninsa a kullum shi ya zarce kowa kuma baya tambaya.